kwari ana ta yi, akai ruwan mu kai iri. Muna kwari ana ta yi, akai ruwan mu kai iri. Abun wani ba na gaba. Munansir Brothers, Munansir Brothers, salo wasu ba su kai gaba. Mai jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba. Mai kudi da kudinsa sai ya zo masa a ko'ina. Ana ta yi muna ta yi, ana ta yi muna ta ji, ana ta yi muna ta ji, ana ta yi muna ta ji, ana ta yi muna ta ji. Akai ruwan mu kai iri. Abun wani ba naka ba, abun wani ba naka ba. Da yaro da alawa manne, da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba. Mu jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba. Biki ya yi biki, magarci ya baci da magure. Bikin dan hajiya sai a ce ma yanyan masu ɗaure. Kai a taso haka sai a zagaya a sha'anin kuɗi. Idan tafiyar ta zo a ƙyale mace kan zo. Ina ma da ƴar kafa ni ɗau tafiyar zomo. Idan magana ta zo a yi ta kawai an zo. Mai gulma da mai raɗa ku zo mi musu kozo. Idan har kun je kwari, idan har kun je kwari, idan kun je Kano, idan kun je Kano, ku ce wa mu dan allo da dan kasuwa kawai ya zo ya yi mai tsuguno. Allah ya yi mai kuɗi. Ana ta yi muna ta yi, ana ta yi muna ta ji, ana ta yi muna ta ji, ana ta yi muna ta ji, ana ta yi muna ta ji. Akai ruwan mu kai iri. Abun wani ba naka ba, abun wani ba naka ba. Da yaro da alawa manne, da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba. Mu jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba. Mai jari da abinsa haka yaro da alawa sai a kyale shi ya huta. Ba za ya yi maka dai ka shuka da gumunka sai ka maida shi abunka. Ya za a yaki taka tunda kai ne karamin su kaga kai ne babban su. Wadan sirrin da mun kace wasu kakansu. In ɗan kasuwa kace ka zo ka ga goganku. Nasibi nai ne ka tsara tsari ne sayin da za a yi tsawar da za ta sigo ƙarshen ku. Muna nan muna gani akai ba kuna kuni ta kofar da gidan ku. Mun cuje bazar ku a ƙarshe za ku shiru. Ana ta yi muna ta ji, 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 ana ta yi muna ta ji. Akai ruwan mu kai iri. Abun wani ba naka ba, abun wani ba naka ba. Da yaro da alawa manne, da yaro da alawa kai salo wasu ba su kai mu ba. Mu jari da abinsa koko yara ba su ji mu ba. Inna ya shirin adad da sanyi na alfarma sai na ya karo da ƴar budurwa mai dama. In an ka tara tarika tarin girma, ina shigo cikinsu sai a gaba dama. Naziru kawai sarki, sarki sarakunan da ya zama lantarki. Su mata suna adan da zai zama ba sauki. Alhamdulillahi rabbi kai kai mun sarki na waƙar san Kano sunu suka bai ɗauki ko ban su amince ba. Yan kasuwar gwani da wani marakuwa suke dan kunga mudan sirrin da ya zama gogarma. Ya tsara zuciyarsa ya zama shafama. Idan ka ce mu da ta za birnin alfarma. Mu da sir an Brothers yadda aka yi nema. Da mu ma da mai kudin da babu ya kama. Da mu da kina lafiya a tamfar alfarma. Za mu wuce lekwari mu nemo mai dama. A tamfa a tamfa tafi tafin mai tafuka ai tafin alfarma. Gajere zo shige, gajera ke ma shigar gajera. Sai cim da cim idan kwarya tabbi kwarya sai a gaban farma. Gajeren nan cim da cim ta ga cim da cim. Gajera cim cim da cim, gajeren nan cim da cim. Gajeren nan cim da cim, gajeren nan cim da cim. Gajera cim cim da cim. Allah ba ni kuɗi in je kwari in sai mu da ta in kawo ba wa ƴar budurwa ta cim da cim. Gajeren nan cim da cim. Idan ta
fito sai ganta ta yi kalar indiya to shi fa ado inda mu da ta sai yayi cibu da gajera cibu da ina santa tana ta san a tamfar nan mu da ta gajera aini da ke haɗin ya zama cibu da gajeren nan cibu da ya Allah ina roƙonka tunda akwai mu da taska bani in dan sai wa yar gajera ta cibu da gajera cibu da garin Kano tsoho yana ta hankoro da yannade yan mai da dukiya kyauro ka zo Kano sai ka ga maganin sauro a nan Kano muka noma masara gero da Hausa ne aka san mutum da ta dauro abun ado muka bar wa mu da tasoro a kwalliya sai mu bar su tun da sun hauro mai hassada kuma mu ba shi maganin sakaro a nan Kano wani kojinin sai ya hauro mujiya sai mu bar ta tun da ta makaro dama Allah ta faɗa cikin batu mafaɗa mu je mu sauraro dan an wuce sai mu ce da su a ɗan taro ina wuni tsoho da rana za a yi bai ko ku dan tsaya sai mu duba mu da in tazo da rana ne ko da safiya din Allah ya samu dace amin.